abba ne, ku ce har yanzu dai abba ne, ku ce har yanzu dai abba ne, ku faɗa kowa da kowa yi. har yanzu dai abba ne, Kanawa na buɗar agaji, har yanzu dai abba muna ne, tsalle muna rangaji, har yanzu dai abba ne, mu gaban mu bai faɗi ba, a farin jini ya yi gaba, ga babban ɗa magajin uba, Allah wadaren shari'a cikin majigi. har yanzu dai abba ne, Ku yi dariya kaɗan kukan gaba sai kun gaji, har yanzu dai kun ja abba ne, masifa suna neman agaji. har yanzu dai abba Ita ma ne, ana ta fito ta faɗa, wani rai ne aka harhaɗa, kwanan nan za mu farɗar gyaɗa, demokuraɗiyya muke ko'ina, har yanzu dai a fil har sufurin sai mun dangana, har yanzu dai abba mun ne, shirya tun kan aje ko'ina, har yanzu dai abba da ne, kanku sai kun tsana. har yanzu dai Alƙalai abba da ne, lauyoyi suna ƙorafi, a kai barayun ƙuri'a gidan wakafi, a hana kowa kuma ya kai tallafi, inda shari'ar za a yi kawai abu ne, har yanzu dai wa aka abba bai ne, sa tafi da abu ne, har yanzu wa dai aka abba ne, ragar a Kano abu ne, har yanzu har dai ma ya yi abba ne, bikinsa na kwana 100, gawo da garo kuma jiki kai bari. Har da babban ogan shi ma makiri, duk kulle-kullen rabu ya warware, shekarar su 8 ba abin arziki, har yanzu dai na tare da su masu suke jin jiki, har yanzu sun dai ɗeba garin su suna cin tsaki. har yanzu dai Kwankwasawa ku yi haƙuri za ku ji, addu'ar da kuke rabu ke agaji, ran da za a yi shari'ar da ku gaje, sun yi laushi tun da sun ji manyan ƙura, har yanzu dai ana ta Allah wade mu mun tattara, har yanzu dai a filin da muka yi niya dira, har yanzu har gari ya yi daɗi ana walwala, sharrinsu ya karya idan kun kula, addu'a ta ci su sun hantsala, mai ja da Allah wahala gai shiga, har yanzu ga dai ayoyi nan sun gani ga daga, har yanzu dai suna ta neman tsiya to yau sun shiga. har yanzu dai Saka suka yo da mugun gare, sun zarge kansu da kansu ‘yan karkare, sun yi wa mai jegon su roman kare, Allah wadare kadai ta isa, har yanzu to dai suka yi a yi rigima kawai a yi kisa. har yanzu dai abba ne, An yi walƙiya yanzu duk sirrinsa an fallasa. har yanzu dai abba Daga ne, hawa an ba kun sani har an fara gyaran gari. Ilimi ya farfado da shi kafin mai kwana 100. Jari da tallafi an yi su ƙauyuka da gari. Kun ga shekara 8 ta gagatar da kwana 100. har yanzu dai Dole su yi abba ne, mamakin wannan lamari. har yanzu Shi dai isa abba suka ne, sha tsinuwar 'yan gari. har yanzu dai abba Duk ne, inda ka sa ƙafa za mu je. har yanzu dai Faɗa da abba ne, ƙarfi zamanin abu ne, har yanzu dai kowa da abba ne, kowa ya sani abu ne. har yanzu dai abba Zaben da aka ci ma abu ne, gari ya ɗauka kawai abu ne, matasa na faɗi abu ne, tsofaffi ma suna abu ne, har yanzu dai abba mata na gida su fotanka ne, har yanzu dai har abba ƙasar ne, waje sun sani abu ne. har yanzu dai Yan abba ne, kwankwasiyar makadin naka ne, to me ya rage ku ce abu ne, waye cinye zaɓe ku ce abu ne, waye ya ɗaukaka yanzu to abu